Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da sake saurare da ku a cikin wannan sabon bidiyon. A yau za mu nuna muku abubuwan da suka faru ne a bikin Dauda Kahuta Rarara, abubuwan mamaki, abubuwan al'ajabi da kuma abubuwan bandayi. Abu na farko wanda Umar yan Shari ya fasta a cikin page din shi na Facebook shine ga hoton shi nan da shi da amarya Aisha Humaira tana mai mushi, sannan kuma Dauda Kahuta Rarara ga can a gefe irin kamar yana harashi din nan. Abu na biyu kuma da faru can gefe za ku hango ga zalimiko ga can an zama abinci sai kwasa yake hannu biyu yana ta cika baki sannan kuma yana ta loma. To wannan abu ma ya ja sai kuje a social media. Sannan kuma ga Aisha Humaira da ita da Rahama Sadau sirrin kuma juna, can gefe kuma ga Dauda Kahuta Rarara yana kallon Rahama Sadau. Shi ma wannan abun ya jawo cecekuce a social media. Ga nan za ku ga hawar dan aro ma aka sa mai. Kuma ga shugaban yan kungiyar kaya mutunci nan shi ma ya je ya bugo kwafasan da shi har ana cewa kwafasan ya kasta. To ga shi nan dai ni ban ma san me ba, kun ga dai abin da ake nuna a jikin gattaji. Idan ku sani to ga nan dai kun ga hoton. A gefe guda kuma za ku kango Adam A Zango ya je ya yi wata shiga kai ka ce ta masu gona. Shi ma wannan abun ya jawo cecekuce a social media saboda shigar da yi kwata-kwata an ce babu kwafasiti a ciki, yanda yake celebrity a Kano oga kuma bai kamata a ce ya zo da irin wannan shigar irin wannan babban biki da Dauda Kahuta Rarara ba. Wannan abun ma ya ja cecekuce sosai a social media. Na kuma matan Kano da yawa sun je sun yi wata shiga ta banza ta wofi wacce kwata-kwata al'adar Hausa bata ba da dama a yakan ba, domin kuwa shi ma ya jawo cecekuce a social media sosai. Za ku ga mutane suna ta posting, suna ta sa aro, suna kewayewa, suna wasu manganu dai wanda su ma bai kamata ba. Ni bikin Dauda Kahuta Rarara amma kuma ba a dina ba. To wannan abubuwan da nake gaya muku a cikin dinan ne ya faru, domin kuwa manya-manyan celebrity sun jajje irin su Rahama Sadau, Adam A Zango, Sarki Ali Nuhu, kai da duk wasu sauran dai mawaƙa da sani da kuma 'yan fim wanda ake sabga Kano da su daga sun halarci wannan bikin Dauda Kahuta Rarara da shi da amaryashi Aisha Humaira. Ta gefe guda kuma a bikin Abdulrazak Sultan wato Sultan masu huɗa basara har masa ga ya je fuskar shi a kwakwale. Ya je bikin Sultan Abdulrazak ne wanda aka fi sani da Sultan Masauda, domin kuwa sanda ya je bikin an ga fuskar shi duk kuraje haka, wasu suna cewa balitin ne, wasu kuma suna cewa shafa mai ne, wasu kuma suna cewa dai kawai cuta ce, amma dai gaskiya magana gaskiya fuskar balika ta ɓaci ta yi baki sannan kuma duk kuraje sun fito a ciki, sai ga cewa wani ibtila'i ne ya faru da shi. Kun ga dai hoton dai ga hoton nan, sannan kuma mutane sai social media a ta abin hita da yake, wasu su ce ruwan zafi aka watsa mai, wasu su ce gobara ce aka yi, wasu su ce dai haɗa mota yi, ga nan dai abubuwa dai kala-kala dai, wasu su ce man ne bai karɓe shi ba. To wannan shine Allah samu dace, amin summa amin. Idan ka ji daɗin wannan bidiyon sai ka taɓa alamar ƙarar sanarwa da nan ka danna subscribing domin samun ingantattun shirye-shiryenmu. IB Top Film ta kuci sai an ku.